Hello guys, as you know me all, I'm Gibson. So mun san cewa akwai sabbin users na exchanger wanda ba san yadda ake siya da sayarwa a cikin exchanger ba. So wannan shine bidiyo da yadda idan aka sa maka docs ɗinka aka fara trade din shi immediately sanda kake so ka sayar da shi, zaka sayar da shi ga baki kenan da ba sani ba. Farko dai zaka shiga my asset nan wajen. Shi ne bari zagaye muku shi my asset, kun gani? In ka shiga asset, ka shiga asset ɗinka zaka ga akwai pounding wallet a gan shi, akwai pounding wallet, again akwai unified trade wallet. Hakan su da biyu na zagaye su. To tunda suka maka zasi, da sun saka maka zaka gan shi a cikin pounding wallet na sama kenan, inda wannan nawa yake zaka ga ganan $99 something za su saka maka docs ɗinka a ciki. To in a Bybit idan abi yana cikin pounding wallet ba za ka iya sai da shi ba, so za ka transfer ɗin shi dawo unified trade. Za ka taɓa misali kawai ka shigo nan, sai ka taɓa a shi na zagaye muku shi ba withdraw ba kai, sorry ba nan ba, transfer na gabansa, transfer. Za ka shiga transfer, in ka shiga transfer za ka taɓa shi haka, zero din zai buɗe maka, ka kalli sama nan wajen za ka seta shi, wurin zagaye muku shi, sorry kun gan shi, ka gani ana ga shi nan founding account to unified trade. Kaga ita misali yana daga founding ɗinka inda ba za ka iya trading ba, za ka dada shi zuwa cikin unified trade ɗinka. So za ka ɗauko coins da kake so, misali azin ɗauko notcoin, tunda yanzu docs ba a trading ɗin shi ba, za ka ga docs a wajen nan ba, za ka ɗauko notcoin, za ka taɓa max adadin duka naka sai kai confirm. Kaga daga unified trade ya koma, daga founding ya koma unified trade, successful yayi kenan. Kaga yanzu bari mu refreshing, kaga ɗazu da dalan tana cikin founding wallet, yanzu kuma ta dawo cikin unified trade, kun gan shi. So abinda za ka yi firstly da kayi haka, za ka shigo, za ka hau spot, za ka taɓa spot, da ka taɓa spot zai kawo haka. In ya kawo haka, za ka taɓa nan wajen, kan nan wajen za ka taɓa inda ga notcoin/USDT sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka yi searching docs. So ba za ka ga docs ba saboda ba a fara trading din shi a market ba. Let's use notcoin, ka sa notcoin, ka ɗauki notcoin a matsayin docs, za ka ɗauko docs/USSD a matsayin notcoin. To kaga docs kai za ka ɗauko, kawai sai ka taɓa sell, ga sell a nan, sai ka taɓa sell. In ka zo nan wajen ka gana limit order ko, to kai abin da kai ka taɓa kai sai ka ɗauko market order, ba limit order ba, ka taɓa market. Kaga yayi switching ya da market order, nan wajen shine quantity ɗinka, sai ka zuge wannan abu ka kai shi ƙarshe 100%, kawai sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell zai ce successful siyar. To ina sayarwa kuma sai ka san yadda za ka yi da ranka. In ka mun za ka yi siya to shi ma siyan, in za ka sayar mun kuma baka san yadda ake ba, so a gadi ko zan yi gadin ɗinka da za ka tura mun dalar naka zuwa cikin Bybit ina. Thank you.